Oga albige duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zan buga tambura. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. A farko Allah mamallaki na mai duniya, Allah ya yi duniya ya yi Najeriya, a cikin Najeriya ya yi ta jiha Zaria, ya yi Fati Black Beauty a Zaria, ya yi oganmu dan kanan da da kan jiya, oga al'oganmu ne dan kai zan buga tambura. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. Ka ƙara dubin salsalar salatin manzo nake, domin in zan bai duka wajen manzo na fake a wakar in ban saka shi ba wai shinya nake, ba za na gama lafiya ba dan manzo na sake. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. Oga alito in ka gan shi dan mai karfi yake, fari ne shi ga tsayi salati da ya rike, an haife shi jihar Kano sana'a kuma ya rike, yan gongon zane zagaya in buga tambura. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. Sana'a sa'a ake faɗa lamarin duniya, oga almai kwarjini sana'a kuma ya iya, Allah shi ne ya bashi ya ce bige duniya, muna bunka kana tafi ni ma zan bige duniya. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. Oga algwarzo yake baya fa shariya, in ya ganka da damuwa in zai maka yar tambaya, zai ɗauki kuɗi ya baka je ka bige duniya, kuma na yin taimako ga al'umma gaba ɗaya. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. Ina san tsara da saka bai hana kai sama, oga alito ya fito ya zama mai raba gardama, kai kai nuwa da shi na Allah ne ka gama, a rayuwarka na sani baka fariya. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. Oga Ali ne mai dubun masoya a tsallake, don ka zamto tururuwa mai hana tsallake, in rana ta fito washin hasken ya yake, oga Ali to in ya zo fage aikin ya gama. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. Na shiga toyon fagen masoyanka gaba daya, maza mata yara samari duka bai daya, duka sun tare gare ka an zauna lafiya, ga albai san fada da kowa gaba daya. Oga albuga duniya ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura. Ta watsi man aiki na 'yan bangon ya sandan kai zai buga tambura.